waɗannan su karfa da kake wa gwamnati a baya-bayan nan an ji magoya bayan gwamnatin suna ta yin daren mikiya a kanka, suna ganin baikin irin waɗannan kalaman. Ba za ka ja baki ka rabu da su inda ka ce kai baka tare da su. To ka san wani abu, Kwamanda Murucin kan dutse ne. Billahi lazi ni karo da dutse ne irin na zuba. Idan kai karo da ni wallahi sai ka faɗi. Kuma ba zan fasa ba. Duk kuma in neman abinci in banda na yi magana billahi lazi ba za su samu cin abinci ba. Ai ni jari ne inda ka san jari bola. Ka san dan jari bola sai ya shiga bola ya je ya yi tsince sauransu sannan isa ya samu cin abinci. To haka waɗannan 'yan midiya suke. In ba su ci mutuncin Kwamanda ba ko sun zazzage Kwamanda ba, su yi bidiyo su je su mika ai yau na ci mutuncin mutumin. Ai kaza. Shine za a je a ba su 20,000, 30,000, 50,000. Ba aqidar goyen bayan gwamnati ce ta sa su ke wallahi duk cikin saboda sukar da kake musu. Duk cikin su ƙarya ne ba mu mai aqidar san abba. Duk zancen banza ne. An riga an gama shafa fatiya an tashi. Ai barin gaya ma za a yayewa abba sai nan gaba kaɗan tukunna. Yayewa zuwa ina. Wallahi sai sun yaye duk galibi yaran kwankwaso ne. Yanzu local government wajen wata 6 ba a biya su. Komai ba a biyan su. Local government ciyamomi saboda an ce ai duk kwankwaso ne idasa su. A'a to ai hakkin su daga gwamnatin tarayya. To hakkin su an hana su wata 6 kenan yau gwamnatin Kano ana zargin bata ba su komai ba. Abin da za ta ba su kawai na albashi. Idan ta ba su na albashi sai a ɗauko wani ɗan tsimbirbiri sai a ɗan ɗora ma inda za ka je da kai da kansilonin da sauransu ku ɗan samu abin na magi ku taɓa. Amma irin gidan ɗin billahi lazi akwai local government ɗin take ɗaukan biliyan 1 da wani abu a Kano. Akwai local government ɗin take ɗaukan miliyan 800, miliyan 700 duk wata billahi azimu. Ana tura musu kuɗin su daga gwamnati. Ina ake turawa har yanzu yana nan a wannan jonin account ɗin. Ba a tura musu dadis. Ai gwamnonin sun fi karfin shugaban kasar. Sai abin da suke so za su yi. Ka gani? To dan haka ina gaya maka wata 6 din nan to dan haka duk waɗannan ciyamomi bara lokaci ya abin da ya sa ma dan ba zai cire su bane. Saboda idan ya cire su suna da lokaci in suka kai shi ƙara sai an komo musu da kujerun su. Shi yasa amma yanzu bara lallaba su cikin talauci. A yi zaben kuma duk gudu za su yi wajen mai gidansu kwankwaso. Kai ka fi son haka kenan. Na fi son haka, na fi farin cikin haka. Duk wanda zai kada gwamnatin APC a jihar Kano zan mara masa baya kowaye shi. Kuma zan faɗa talakawa su fito afuwajen da mu da su mu zo mu kada gwamnatin jihar Kano. Ya fi zama komai alheri a gare ni, ya fi kuma zama farin ciki a gare ni. Don haka wannan gwamnatin da ba ta da alƙibla da yawa ta haɗa Kano da rikici. Masarauta ita ta haɗa masarauta da rikici. Sauran 'yan kasuwa, sauran malamai, sauran wane ne duk ita ta hada kuma yanzu ga shirgima da ta hada ta kasa kunci ta yanzu kuma tana nan tana ƙarye saboda za a yi campaign a zo a ce ga mutane an taimake su an yi wane ne duk ƙarya ne buge bagiro ne duk abin da ka sani an ce an ɗauka idan ka ce ina ofan mutum ɗaya ba za su kawo maka ba. Ƙarya ce da yaudara irin ta siyasa mu kuma ba za mu yarda ƙarya da yaudara da zancen banza na siyasa a zo a shirya mutane mu kuma muna da basira muna kashe kuɗi domin mu gano sirrin abin gaskiya ne ko ƙarya ne ba za mu fasa ba dole sai mun gano sirrin ƙaryar da ake talaka zancen banza gwamnatin APC take muku yaudara take muku ba taimakon ku za ta ba kuma daina sa zuciya gwamnatin APC a Kano za ta taimake ku ina to ai ba ta taimaki ma waɗanda ta zo da su tare ba. Gashi kuma ana ta shigowa jam'iyyar afuwajen. Zancen banza ne Alhaji duk mutumin arziki mutumin kirki ba zai shiga APC saboda gwamnatin Abba ba.